Haƙiƙa yawun bakinki ya zarce zuma zaƙi, wajen ɗanɗano na musamman ne. Gaskiya zan so in ci gaba da shan wannan yawun bakin naki mai albarka. Gaskiya ke ta musamman ce a cikin kyawawa. Na gode da irin wannan yabon naka, masoyina. Ina son ka sosai. Kar ki damu, ya wajabta ne in yi kalaman da za su saki farin ciki a kowane lokaci. Domin farin cikinki shine farin cikina. Bana son wani abu da zai zamanto ɓacin rai a gare ki ko kuma damuwa. Ke kaɗai ce muradina wacce na fi so. Ina son ki kuma zan kasance da ke na har abada. Ki yarda da cewa ni masoyinki ne na gaske. Na rigaya, na tabbatar da irin son da kake mini. So ne na gaske wanda ba zai taɓa ƙarewa ba. Hakan ya sa nake alfahari da kai a kowane irin yanayi. Don haka zan kasance da kai. Ina son ka masoyina, abin ƙaunata. Kai kaɗai ne fatana. Kawai a wannan duniyar ina tunanin an yi ki ne domin ni, kamar yadda aka yi ni domin ke. Zan so a ce a koda yaushe mu kasance tare, domin hakan shine cikon muradi da kuma cikakken farin ciki. Ke dai ki kasance tawa kawai a kowane irin yanayi. Ni kuma zan kasance mai baki kulawa a koda yaushe, masoyiyata. Na gode masoyina. Amma shin ko za ka iya ƙara sumbata ta ko so ɗaya ne tak domin cika min burina? Gaskiya ina son kasancewa da kai a irin kowane yanayi. Ina fatan dai hakan ya saki farin ciki ko masoyiyata. Farin ciki sosai ma kuwa. Don haka ka huta lafiya, ni zan tafi. Ina fatan dai kai ma ka ji daɗin kasancewa da ni. Ka huta lafiya.